Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Arahus. Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da fahimtar ciki ya balla, dole ido ya zo ya kwalla. Abu ne wanda kowa ya sani cewa babu wani abu wanda bawa ya bi kusa da shi sama da zuciyarsa. Ita kuma zuciya tana da rassa sama da 100,000, yayin da kowane reshi cikin kowace muna wacce sai ta buga su 60 sannan sakon yake bugawa. Shi ma reshen yake bugawa su 60, rassa 100,000 cikin kowace muna suna bugawa ne tare da begenki da kuma shauƙin son ganinki. Kamar dai yadda ni da ke muka yi alƙawari cewa bugun zuciyarmu zai haɗa mu anan, to gashi na zo, tsoro na kada a ce masai. Yayin da zuciyarka take bugawa a kaina, haka ni ma tawa take bugawa a kanka. Na yi alwashi, komai ruwa komai iska zan zo gare ka, komai duhun dare komai zafin rana, ko da a ce ana tsawa da walƙiya, hakan ba zai hana ni zuwa gare ka ba. Ko da ina cikin tsananin rashin lafiya, ka kaddara na samu taɓin hankali, hakan ba zai hana bugun zuciya ta kawo ni gare ka ba. Soyayya gaskiya ce, masoya ma gaskiya ne. Baki taba gani na ba, ban taba ganin ki ba, amma gashi bugun zuciya ya haɗa mu a nan wurin. Wannan zobe na ne, na baka ka sanya a hannunka. Sannan ni ma ka bani naka na sanya a hannuna, hakan zai zama kamar wata halarar soyayya ce da'im tsakanin ni da kai. Muddin kina tare da wannan zoben na wani azurfa, lalle bugun zuciyata zai kawo ni gare ki. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya balla, dole ido ya zo ya balla. Adam ya yi hanzari, bari wadda wani bugun zuciya na ƙara sinadari, tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya
a sanya fitila. Wannan wani irin mafarki ne haka? Bugawa zuciya. Ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Daman kana mafarki da abin da baka sani ba ne. Duniya mai tunani. Anya wannan mafarkin na ba shirin shedanu ne kuwa. Ya Allah, har idan shedanu ne, ka kare ni daga su. Kada ka bari su yi tasiri a kaina. Shirin mafarki da yawa yake. Wai zo bai ta bani ni ma na bata nawa. Masoya ya wuce mai ido ya kalla. A'udhu billahi. Farin ciki ya balla. Wani ai zubin da ta bani ne. Dole ido ya zo da kwalla. Ya salam. Wannan ai ba zobe na bane. Me ke nema ne haka? Ba shi ne a hannunki ba? Shi bane, na shiga uku. Me yake faruwa ne haka, ki faɗa min mana. Yanzu nan ne wani irin mafarki. Dole abu ya faru da ni. Ko dai na samu taɓin hankali ko kuma bacci nake har yanzu ban farka ba. Amma bari mu gani. Wani irin abin al'ajabi ne haka? Ni fa gani nake aljanu ne suka shafe ni. Dan babu shakka abin da ya faru da ni ya fi kama da aikinsu. Amma shedanu ne na fi ƙarfinsu. Allah ya kiyaye, bana kallon wannan abin ta wannan fuskar. Kawai dai sharin mafarki ne. To idan kin faɗi hakan, ta yaya zo ban sai zo hannuna? Kuma na nemi na ban gan shi ba. Kawai mu bar wannan magana ma tattauna daga baya. Iyayen Nasir yau za su aiko kan maganar aurenki. Yanzu dadi yana son yi magana da ke. Ki fito yanzu. Abu gaibu ya furo dar bil adam yayi hanzari. Gwargwado wani bugun zuciya. Dan Allah ki goge wannan mafarki daga zuciyarki. Ki fito yanzu. Fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole ihu ya ya sanya fitila. Dole ido ya zo da kwalla. Assalamu alaikum. Mama. Na'am mama. Wala ta sai na yi ni. Ina gajiya. Ba gajiya. Malalla. Ina Sadiq yake ban gan shi bane. Yana ciki yana bacci. Bacci kuma mama. A wannan lokacin? Ko da ba shi da lafiya ne mama? Ai kin san mutumin naki. Sadiq! Sadiq! Gaskiya wurin ta. Kai malam. Ka san karfe nawa kuwa? Har yanzu baka tashi ba? Na sani mana. Amma har yanzu baka tashi ba? Ko dai baka da lafiya ne? Wallahi lafiya ta kalau. Wai an taso ku? Wallahi an tashe mu. Jiya na ci wani abu mai daɗi a makaranta. Shi yasa na ce bari na saya maka. Na san za ka so shi. Wai ke misa ki so ki rinka bakan kiwuya ne? Don na saya maka abu shine nake wahalar da kaina. Ko dai baka san abin hannuna ne? Kinga ba haka bane. Na san kuɗin makaranta da ake baki su ne ke kashewa wurin siya min abubuwa. Kuma ba na son haka. Na fi so ki yi amfani da kuɗin ki. Yaya Sadiq, kai fa ɗan uwana ne. Kuma komai zan maka
ban faɗi ba, kuma sa'an nan ina yin maka haka ne don na faranta maka. Don haka ba na so kana nuna min cewa ba ka son abin hannuna, saboda raina yana ɓaci. Kamar baki fahimce ni ba ko? To amma ki haƙuri kin ji? Bani. Ina kuma ai shikenan. Harka kuma ai inda kin kawo ya na iya dole in ci. Kai. Amma abin nan akwai daɗi. Wallahi akwai daɗi. Ba na gaya maka ba? Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido. Da Allah ka tashi ka je kai wanka. In mai yanzu zan je gida na dawo. Ba matsala bari tashi. Sai na dawo. Sai kin dawo. Minal, abin da ya sa na kirawo ki. Na san kun daɗe kuna soyayya ke da Nasir. Haka ne? To, an kai wani ƙadami wanda ya kamata a ce yanzu kun zama mata da miji. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.